Yo, my people, Assalamu alaikum rahmatullah. Ah, kamar dai kullum, yau ma na sake dawowa da sabon bidiyo wanda zan nuna muku yadda za ku yi color grading easy tutorial cikin sauƙi ba tare da kun ɓata lokacinku ba. Sannan kuma kowace kyamara kuka yi amfani da ita, ko waya ko mai, nuna muku wannan tricks ɗin, insha Allahu it work for you, zai muku fine. Ba tare da ɓata da lokaci ba, a kafta. Da farko dai ga model ɗinmu nan, sai mu shigo gefen color tape. Da yake dai wannan yarinyar zazzafa ce, so abinda za ka fara farko shine za ka shiga gefen effect, ka zo color space transform, sai ka shiga canon log, sai ka shiga rec 709, sai gama 2.4, so bayan ka kare all your settings, ka tabbatar da everything fine, ka bar shi haka nan. Sai ka zo nan na biyu, note 2, sai ka yi kaɗan, a little bit but not too much. Ka zo nan, before and after, so bayan ka ƙare setting ɗin abin ɗinka, sai ka zo a na uku ɗin nan, sai ka yi wannan, ka taɓa wannan not too much, sai ka taɓa wannan saturation ba sosai ba. Nice. Before, after. Sai mu je ga number 4, shine curves. Nice. Can you see the magic? Nice. So before, after. Sai ka je ga number 5, which is my favorite, shine favorite color grading ina, na ji da shi. Yawwa, kai, wannan yarinyar fa zazzafa ce. Yawwa, nice. Can I pop out your skin tone, not too much, ba sosai ba. 60, okay. Bari mu gani. Before, after. So sai mu je number 5. Kuna dai ganin magic. Yawwa,
bayan ka ƙare wannan color grading ɗin sai ka zo nan sai ka down, not too much. Nice and nice. Kuna dai ganin da nake wannan color grading ɗin very easy, ba tare da ka wani ɓata lokacin ka ba kana wani abin nan. Ko da wace irin kyamara kai wannan aikin ka, a wannan in ka bi wannan tricks in is work aikin ka zai don zai kyau sosai. Before, after, before, after. Good. Can you see the magic? Sai mu creating the note. Yawwa. So yau ina ga ba za mu yi using da ba za mu using da balance ba, amma bari in ɗan sa shi saboda yana ɗan abin nan. Bari mu gwada mu gani in ya mun yadda nake so. I will keep it like that. Kai la ila wal inna kai kana omo see the color grading omo maza kai Davinci Resolve duniya ne wallahi, duniya ce. Bari mu gani before after. Davinci Resolve duniya ne Davinci Resolve wallahi duniya ne. Kai bari mu before after. Yauwa sai mu je ga note na second to the last. Yauwa sai mu wannan color ɗin. Wannan color ɗin. Nice. Kuna gani? Don Allah kada ka bari a baka labarin wannan color grading. Kana gani ko? Nice. Sai na wannan. So ina son abin ga ina fito neat. Bari mu down a little bit smaller. A little bit. Nice, so nice. Sai mu ɗan rage ja ɗin nan saboda ya yi min abin ga bambara ƙwai da yawa. Ya min bambara ƙwai da yawa. Nice. Kai wannan yarinyan fa. Can you see the magic? Kuma papa wallahi ba da wani babban kyamara ne aikin nan ba, amma wa zai ce wannan bidiyon bai fita ba. Before, ka gani fa. After, before, after. Good. Wow. The last note wanda za mu sa shi ne noise reduction. Ina ƙara faɗa muku the noise reduction is not for free. So if you need, kana buƙata ka yi min DM direct ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai kai sajin nan noise reduction. Wow. Boom. Kai omo, see the magic. Keep it like 40. Nice. So this is the final result. Mu haɗu a next video. Kada manta a danna mana subscribing, a danna mana liking, a yi comment. So saboda za mu je ƙarfin kawo muku zafafan color gradings. Yawwa bari mu sake gani. Before, after. Na gode.